Kwana mata da maza, barkanku da sake kasancewa da ni Yasmin Harka a cikin wani sabon bidiyo nawa. Wannan zan yi ma maza bayani ne kan abubuwan da ya kamata, saboda mata da yawa suna complain akan mazajensu suna saurin releasing. Wani yana fama da ƙarancin sha'awa, wani saurin releasing, wani kuma gabaki ɗaya shi bai ma iya sarrafa matar ba ne. Sai ki ga wani da ya hau kan matan shi minti ɗaya biyu, wani ma da ya sa a jikinta shi kenan sai ya lagab, wai shi ya yi releasing. Wani kuma da ya fara da ya kai ɗaya biyu, da ya je ya dawo sai ya kwanta wai shi ya yi releasing. To da yawa akwai abubuwan da suke haifar ma da maza wa'innan illoli. Na farko, idan sanyi ya maka tasiri a jikinka. Na biyu kuma ɓacin rai. Na uku kuma kai baka sa ma ranka ka zo za ka sadu da matar ba. Abubuwan da ke sa namiji ya jima yana saduwa da matar shi shine, idan ka zo za ka sadu da ita, kar ka taɓa kawo tunanin ai kai ga ka nan kawai ka ma riga ka biya buƙatar ka. A'a, idan kana saduwa da ita ka kawo tunanin ai kawai ga ka nan a gona ne sai ka yi huɗa, ko kuma in ce sai ka nome daga wannan kunya zuwa wannan kunya. Ka ƙaddara ga ka a gona ka riƙe fatanya, sai ka kimanta ka ce ai daidai wannan kunya ta kai nisa kaza, to sai na kai ta sannan zan samu biyan buƙata. Kai ta abubuwan da ya kamata akan matarka, ka ɗauke tunaninka akan kai kawai ai kai kana saduwa da ita ne, gama daina kallon ta, ka rufe ido. Ka ƙaddara kana noma gona saboda kana son ka sami iri mai kyau. Ma'anar iri mai kyau, idan ka samu biyan buƙata, kamar kai ne ka samu wani fannin jin daɗi. Domin su mata abubuwa ne sai da tattali, sai da riritawa, sannan za ka samu abin da kake buƙata kai ma a jikin mace. Idan kana saduwa da ita, ka ɗauka ai kawai daga nan kana noma gonarka sai ka kai kunya kaza sannan za ka samu biyan buƙata. Sai ka ka jima kana saduwa da ita. Idan kana saduwa da matar ka, cire dukkan wani tunani, wani fargaba, wani damuwa, wani tashin hankali, duk ka ajiye su a gefe. Ka sa ma ranka wannan ibada ne kana yi kuma Allah zai baka lada. Sai ka ka jima ka ɗauki lokaci kana saduwa da shi. Akwai maza kuma masu fama da ciwo, wani sanyi da ya ma chronic a mara, gabanka ya ƙanƙance, ba ka da kuzari, ba ka da sha'awa. Sa'annan kuma kai gabaki ɗaya idan ka zo, wani ma kawai idan ya kalli matar da ta zo ta ɗan goga mai ɗuwawu, shi kenan sai ya release. Ka tashi daga namiji, gabaki ɗaya ka tashi daga namiji ka koma saniya. To maza ya kamata ka kiyaye, ku jajirce gurin neman magani. Maganin asibiti yana kwantar da ciwo. Wani za ki ga ya je ya sha maganin asibiti wai shi don baya buƙatar ya yi releasing da wani ko da wuri. Maganin asibiti fa baya warkar da ciwo, sai dai ya kwantar da cuta. Ƙaddara ka je ka sha maganin ƙara ƙarfin gaba, maganin da za ka jima kana releasing, wannan kana cutar da kanka ne. Magani zai ma aiki na kwana 5. Idan ka sha na asibiti, idan zai ma aiki na kwana 5, to a kwana 2 zai maka wannan aikin. Idan ka ga ya yi amfani da ƙarfinka, ya riga ya gama amfani shaf-shaf a jikinka. Abin da ya fi dacewa ga mazanmu ne yanzu shine ku nemi maganin gargajiya domin ku ƙara ƙarfi. Ba wai za mu ce mata su nemi matsi, su nemi kayan ni'ima domin su burge ku ba. Ku ma maza sai kun nemi magunguna na ƙara ƙarfin gaba. Maganin ƙanƙancewar gaba yana da muhimmanci 100%. Za ga wani duka gaban shi bai fi girma haka ba, sannan shi ya ce ai bari ya zo ya amfani da matar shi. To me kai? Ka mata sakace kenan. Ka hau ka kai ka dawo ka sauka, ka cutar da ita, ba ka samu biyan buƙata 100% ba. To maza ku nemi maganin ƙanƙancewar gaba, maganin saurin releasing, maganin rashin kuzari, sannan kuma maganin da za ku jima kuna saduwa da iyalinku 100%. Matan da suke neman wannan magani, ina da sai da magunguna. Maza ina sai da maganin ƙara ƙarfin gaba, ƙara girman gaba, rashin releasing da wuri, rashin sha'awa gabaki ɗaya. Domin da yawa za ki ga sanyi ne ya riga ya ma maza illa. Shi sanyi ya kamata dukkan namiji ya yaƙi da wannan cuta a jikin shi, domin tabbas sanyi yana mai da namiji baya. Da haka nake ƙara tallata ma 'yan uwana maza wannan product ɗin, maganin nawa na ƙara ƙarfin gaba, ƙara jimawa yayin saduwa da iyali. Na tabbata dai mutane da yawa suna amsan wa'innan magungunan nawa, da yawa masu kallon shafin nan sun san da wannan magani.
To da haka nake ƙara jawo hankalin 'yan uwana maza akan tabbas ku jajirce ku samu wannan magunguna nawa kala 5. Akwai wanda za a baka sai wurin itatuwa ne a cikin roba za ka zuba mai ruwa, sannan akwai wanda za ka sha da madara, sannan akwai wanda za ka zuba a cikin ruwan lifton ka sha, akwai wanda za ka zuba a cikin abinci yaji ka sha, sannan kuma akwai massage oil masu fama da ƙanƙancewar gaba za su yi amfani da shi. 'Yan uwa mata da maza ku jajirce domin ku samu wannan magani nawa domin tabbas yana da tasiri 100% ga lafiyar ango da kuma uwar gida. Ina godiya ga ma'abota kallon.